billahi min shaitan bismillah. Ka san abin da ke da ko sai an samu yaro na kirki, ma'ana babba ya zama na kirki, ma'ana babba shi ne ke tasowa, babban na kirki yaron kirki a wanda ke nan tarbiyya tun daga farko kuwa mu ɗanka tarbiyyar ta kirki, tun daga horon kuwa mu ɗanka tarbiyyar ta kirki, ma'ana kuwa mu ɗanka tarbiyyar ta kirki to dai zan Allah da shi da haka za ta tashi. Amma ka tashi kai ba na kirki to sai da yaron ka za ta tashi na kirki ba za ta tashi na kirki ba, ka san da haka. Ya kasance kai na kirki ne to ɗanka zai zama na kirki, ka yi abin da ke da kai. Bai yiwuwa ka ce kai ba na kirki kuma ɗanka zai zama na kirki, ba yiwuwa. Ba da kowa nake ba wanga da isa ga yanki yan gidan maza maki Allah mutum yi maka albarka da kokar ruwan kan banza da shi mai gari ɗan maimai ɗan ya kasar sai na haɗi mai gari ɗan maimai ya ban karam wata sau 60,000 wannan sai na haɗi ba cirya zane wannan sai na haɗi ko lokaci da shi gidan shi gya ai makin Allah kafir mana kufa kuma wannan saƙon dan ya zo gare ku ne abari da abin da aka sa da bakina ko kun gane abin da aka sa da bakina sanan banza mutanen wuce yana zama da kuna diban kowa sa kare ne ka zalimci mutum kawai kai kike nan ka zo kai zama ka kai ki babba ka riƙe gari wajen malantaka ka ce kai ne ka koma kana gangama kuɗin jama'a subhanallah Allah ya kiyaye.